Allah yace hatta idza jaa ahadakumul maut kala rabbirji'un har sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin su sai yace Allah a dawo da ni Allah a ƙara mun dama me zaka yi la'alli a'malu salihan fi ma tarakt Allah ina so na aikata aikin alkhairi kyakkyawan aiki cikin abinda na bari na gibi da ban yi ba a baya